Labarun barka da safe. To jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka daga nan ɗakin watsa labarai na sashen Hausa na DM News. Sunana Ibrahim Lawal ga takaitaccen labaran. To barkanmu da kasancewa a wannan safiya ta ranar Laraba 8 ga watan Shawwal 1442 jiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madinatul Munawwara, wanda ya daidai da 18 ga watan Mayun shekara ta 2021 miladiya. To za ku ji cewa shugaba Joe Biden yana goyon bayan tsagaita wuta bayan kwashe kwana 8 ana rikici tsakanin Isra'ila da Falasɗinawa 'yan gwagwarmaya a Gaza. Rundunar sojan Isra'ila ta mayar da martanin harba manyan bindigu zuwa Lebanon. Isra'ila ta sake rufe wata hanyar shiga zirin Gaza. Haka zalika a bangare guda za ku ji cewa shugaban Macron na karɓar bakuncin shugabannin Afirka a Paris. Hakanan za ku ji cewa wata kungiya a Kenya na so a bata damar shan wiwi akan dalili na addini. Akalla mutum 20 gagarumar guguwa ta kashe a wani yanki na India. To masu sauraro ga cikakkun labaran bi da bi. Shugaba Joe Biden na Amurka ya nuna goyon bayansa ga tsagaita wuta bayan kwashe kwana 8 na rikici tsakanin Isra'ila da Falasɗinawa 'yan gwagwarmaya a Gaza. Yayin wani kiran waya da Firayim Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu, Mr. Biden ya ce Amurka na aiki tare da Masar da wasu ƙasashe don dakatar da yakin. Wata sanarwa da fadar White House ta fitar ta rawaito yana kira ga Isra'ila da ta yi duk mai yiwuwa don tabbatar da kare haƙƙin farar hula. Ya kuma jaddada goyon bayansa ga 'yan Isra'ila na kare kanta daga hare-haren rokokin da ake kai mata, don haka ba wai ya canza alƙibla ba ne, face kawai amsa kiran da ake ta faman yi na goyon bayan tsagaita wutar. A bangare guda kuma rundunar sojan Isra'ila ce ta mayar da martani ta hanyar harba manyan bindigu zuwa Lebanon bayan harba mata rokoki 6 daga cikin kasar. Wannan na zuwa ne yayin kungiyar Hamas mai fafutukar kare Falasɗinawa ke ci gaba da harba rokoki kudancin Isra'ilar. Taimakon magunguna da sauran kayan asibiti da kasar Masar ta aika sun fara isa hannun jami'an lafiya na birnin Gaza. Alƙaluma na baya-bayan nan sun nuna cewa hare-haren sama da Isra'ila ke kaiwa a birnin mako biyu na rikici tsakaninta da 'yan gwagwarmayan Falasɗinawa sun yi sanadiyar mutuwar Falasɗinawa sama da 200 da raunata sama da 1,250. Haka kuma motocin ɗaukar marasa lafiya na Masar ɗin na ta jigilar Falasɗinawa da aka jikkata zuwa asibiti a birnin Sinai da Alƙahira. Isra'ila ta sake rufe wata hanyar shiga zirin Gaza. Isra'ila ta sake rufe wata babbar hanya da ta tsallaka zuwa zirin Gaza bayan kungiyar Hamas ta kai wasu hare-haren roka a kudancin Isra'ila. Wasu ma'aikata 'yan talan biyu sun mutu, sannan Isra'ila 10 sun jikkata kusa da wata babbar hanya ta daban da aka sake budewa 'yan sa'o'i da suka gabata. A iyakar Gaza da Masar, manyan motocin dakon mai 15 sun tsallaka zuwa yankin da akasarinta ya kasance ba hasken wutar lantarki. Wasu manyan motocin kuma dauke da kayan abinci da tan 65 na magunguna sun samu wucewa ta birnin Rafa. A wani bangaren, sakataren harkokin wajen Amurka Anthony Blinken ya ce kasar na kokarin ganin kawo ƙarshen tashin hankali da tsakanin Falasɗinawa da Isra'ila. Da yake magana a Iceland, Blinken ya ce wani jakadan Amurka Hadi Amr yana tuntubar shugabannin Isra'ila da shugaban Falasɗinu Mahmoud Abbas. A birnin Paris kuma shugabannin Faransa da Masar za su gana domin tattaunawa hanyoyin da za su taimaka wajen ganin an tsagaita wuta. Sarki Jordan ma zai halarci taron da za su yi amma ta intanet. To, shugaba Faransa Emmanuel Macron na karɓar bakuncin taron shugabannin Afirka da shugabannin cibiyoyin hada-hadar kuɗi na duniya da nufin samar da kuɗaɗe don magance illar da annobar corona ta yi wa tattalin arziki. Dokokin kulle na rashin buƙatar kayayyaki da kuma rashin tafiye-tafiyen yawon bude ido sun yi tasiri sosai a Afirka. Galibin ƙasashen da suka samu haɓaka tattalin arziki na fuskantar ƙarancin kuɗaɗe. Wasu cibiyoyin hada-hadar kuɗi sun dakatar da biyan kuɗin ruwa, amma ana ci gaba da kiraye-kiraye na neman a yi rangwame kan rancen kuɗin a nan gaba. Wata kungiya a Kenya ta je kotu saboda tana so a bata damar shan wiwi bisa dalili na addini. Kungiyar Rastafari Society of Kenya, wadda ke kallon kanta a matsayin kungiyar addini,
ta ce mambobinta na rayuwa cikin fargaba saboda akwai dokokin da ke ja da addininsu. Lauyoyin Shadrack Mumbai da Alexander Mwende sun ce shan wiwi nau'i ne na ibada da ke haɗa masu bauta da abin bautarsu. Sun zargi hukumomin da ƙin martaba haƙoƙin addinin ƙungiyar. A shekara ta 2019 ne babbar kotu ta Kenya ta ayyana Rastafarian a matsayin ƙungiyar addini kamar kowace. Matakin ya biyo bayan wata shari'a ce inda wani mutum ya yi ƙarar wata makaranta bisa korar 'yarsa saboda irin gyaran gashin ƙungiyar Rastafari da ta yi. To a Indiya kuma akalla mutum 20 ne wata guguwa mai ƙarfi ta kashe a jihar Gujarat da ke Indiya. Guguwar wadda aka kira Tupte ta kasance mafi ƙarfi cikin shekaru, sai dai ta fara lafawa yanzu. An rufe manyan tashoshin jirage na ruwa da na sama, abin da ya janyo soke tashin akalla jirage 50. Kimanin mutum 2000 aka kwashe daga gidajensu don gudun abin da kaje kazo. Masu fama da cutar corona da ke kwance a asibiti na cikin waɗanda aka rika kwashewa. Guguwar ta yi kace-kace da bishiyoyi da layukan wutar lantarki, baya ga yaye rufin gidaje da dama yayin da take kadawa har zuwa gabar tekun arewacin Indiya. To masu sauraro, kafin mu tattara irin ga maimaitin, mun ji cewa shugaba Joe Biden yana goyon bayan tsagaita wuta bayan kwashe kwana 8 ana rikici tsakanin Isra'ila da Falasɗinawa gwagwarmaya a Gaza. Rundunar sojan Isra'ila ta mayar da martanin harba manyan bindigu zuwa Lebanon. Isra'ila ta sake rufe wata hanyar shiga zirin Gaza. Shugaba Macron na karɓar bakuncin shugaban Afirka a Paris. Wata ƙungiya a Kenya na so a bata damar shan wiwi akan dalili na addini. Sannan kun ji cewa akalla mutum 20 gagarumar guguwa ta kashe a wani yankin na Indiya. To duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na yau. Sai kuma Allah ya kai mu gobe za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin. Za ku iya samun mu a shafinmu na yanar gizo-gizo a kafar sada zumunta ta Facebook, Twitter, Instagram ko kuma YouTube channel ɗinmu akan adireshin DM News Nigeria. A madadin ni Ibrahim Lawal Zare da na gabatar da kuma injiniya Faruk A. Abdulkarim da ya haɗa muku shirin har ya kammala, nake cewa mu huta lafiya.